Ku zo ku saya don muna hakurin riba karama. Muna barna Asiya Group Company na. Inna lillahi wa inna ilaihi subhanallahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a ku ci hakuri. Saba alai Musa lafiya kai kiwa ke jijjibge makwacinka ka duba haƙƙin makwataka mana. Shi bai duba haƙƙin makwataka ba gaba ɗaya ya kwace min kwastomomi na an daina zuwa kantina sayayya duk waɗannan kamata ya ce suna shago na suna sayayya amma gudun da suke zuwa. Ku banda in yi ƙasa-ƙasa da shi. Gaskiya ba laifinsa bane. Kayan kantinsa ne fi naka sauki shi yasa muke kewaye ka muke zuwa shi kantinsa siyan kaya. Sau nawa ina gaya maka ka daina siyan kaya inda kake siya gurin da kake siyo kaya suna siyan maka da kaya mai tsada. Amma ni inda nake zuwa nake siyo kaya suna siyan min da kaya cikin araha da rahu. Dalilin da yasa ga wasu kamar sauki nake sayar da kaya kwashi-kwashi. To idan gaskiya ne akwai haƙƙin makwabtakan ka gaya min inda kake zuwa saro kayan mana ni ma ba sai rika zuwa ina saro a can ba. Ai ba a ko ina nake siyan kaya ba sai a Asia Group of Companies. Salamu alaikum. Asia Group of Companies. Asiya Group Company na alfarma. Babu shakka idan ana maganar a faɗa a gani sai kamfanin Asia Group of Companies na Alhaji Sani Isa Abubakar dan mutanen Dala. Ga sauki da rangwame. Ina masu supermarket, ƙananan kantuna da manya. Muna da kayan masarufi, kayan kwalliya, kai har da siminti da bangaren magunguna. Asia Group of Companies ga sauki babu ƙare-ƙaren farashi na babu gaira babu dalili. Katafaren kamfanin Asia Group of Companies na lamba 46 Niger Street a kasuwar Singa da ke kanan Dabo. Muna da rassa daban-daban domin sarin kayayyakinmu a nan Kano da Najeriya da ma kasashen da ke nahiyar Afirka. Don ƙarin bayani a nemi ɗan aljannar 'yan kasuwa wato Alhaji Sani Isa wanda ya lashe gwarzon shekara a ɓangaren cinikayya babu adadi. A lambar waya 0700 34 22 9854 ko 0800 36 34 0114. Asia Group of Companies. Ku zo ku saya don muna hakurin riba karama. Muna barna Asiya Group Company na